saidil wara labbaika gatan dukan wani kaunu taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka saidil wara labbaika gatan dukan wani kaunu taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka la ilaha illallah da alqudus nake farawa biye ga daha ma'aiki nake nufin rerawa shine rasulullahi gatan dukan wani kowa hamidun mahmudu kyawun uban kyawawa kai ne kadai ka fi kowa Allahu ya zabe ka saidil wala labbaika gatan dukan wani kaunu taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka Allah ruwa na salati ga wanda kai ka yabe shi hada da ahalayen shi sun ba da rai domin shi da dukkanin ashabu sun fi kowa kaunar shi da auliya shurafa'u suna cikin falalar shi Allah ka bar mu da san su su kai mu ga masoyinka saidil wala labbaika gatan dukan wani kaunu taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka ya ce hana tijjani karjani hanyar san shi jiyabi dan umma ka samu alfarmar shi ya ce hana barhama karjani hanyar san shi ya ce hana gibri mabankin salati gare shi ga shehu tahir bauchi babanmu mai albarka saidil wala labbaika gatan dukan wani kaunu taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka Allah ka bani basira ko yaushe nayi ta yaban shi tsare ni sharrin makiya waɗanda ba sa san shi na ba da fansar raina ma'ana ga takalmin shi ba mai shiga aljanna a ta dole sai an so shi idan kwa ba ka san shi ka nemi mai cetonka saidil wala labbaika gatan dukan wani kaunu taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka assalamu alaika ya sayyidil kaunaini assalamu alaika shugaba dan adnani assalamu alaika ya sayyidus sakalaini assalamu alaika ya anjalal ainaini Allah yana kaunar ka kowa a dole ya bi ka saidil wala labbaika gatan dukan wani kaunu taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka assalamu alaika komai yana hannunka assalamu alaika anbiya'u dole su bi ka assalamu alaika Allah ya so mai sanka assalamu alaika an yi kowa domin ka dumai musun matsayinka wallahi zai sha duka saidil wala labbaika gatan dukan wani kaunu taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka labbaika ya mahmud hadi rasulallahi labbaika ismul a'azam farin cikin lillahi labbaika ya zuljudi masanin ka sayyidillahi labbaika ya almadani ya kai da kalkillahi kai ne kadai mai komai a bar waninka a bika sayyidil wala labbaika gatan dukan wani kaunu taka a daidai sannu kowa a dole ya bika labbaika sojan Allahu ba a yi ma raini labbaika sirrin zati kakan Hassan da Husaini labbaika mai kyan asali kai ne kace ku biyo ni labbaika angon Aisha Allahu kai yayi nuni ilahu ne ya faɗe ka kowa a dole ya soka saidil wala labbaika gatan dukan wani kaunu taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka Allahu ka hada matsayi da isa akan manzanka shi kadai ka kira shi fada ya amsa kiranka sannan da takalmin shi ya tafo yana kallon ka Mahmud matsayi ne ba mai na takalminka ya zarce dukkan matsayi ya fi kowa ba shakka saidil wala labbaika gatan dukan wani kaunu taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka saidil wala labbaika gatan dukan wani kaunu taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka
ga duniya tarka a zo da kamar ka, haramun ne ga kiyama tarka a je da kamar ka. Zan jure dukkan tsanani da wuya akan lamarinka, kaunar ka ta ruɗe ni a yaushe ne zan ganka. Girman ka ya rikita ni dukaunu na bayanka. Sai dilwala labbai ka gatan dukan wani kaunu, taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka. Ba mai sanin asalin ka sai rabbana da yayi ka, yayi duniya da kiyama domin ya nuna isar ka, sannan yayo aljanna domin ka da masoyanka, sai yayi wuta da azaba domin ya sa makiyanka. Ba sani ba sabo a dole sai an bi ka. Sai dilwala labbai ka gatan dukan wani kaunu, taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka. Yan uwa mu tashi da gaske mu nemi manzan Allah, sayyidi rasulallahi mai yaya kowane matsala. Allahu dan mulkin ka ka ba mu manzan Allah, arzaku ka gama ba mu in ka ba mu manzan Allah. Alhaku mun bar kowa mun kama wanda ya bi ka. Sai dilwala labbai ka gatan dukan wani kaunu, taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka. Da ba shi da datti san annabi yake naci, duk wanda yayi masa ƙarya wallahi baya yanci. Arzikin ka manzan Allah kowa da kowa zai ci, dan naji duk wani sufi da kai ya samu kusanci, ni ma ka yi mun nawa na durkusa a gaban ka. Sai dilwala labbai ka gatan dukan wani kaunu, taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka. Da gani gabansa da baya kai ne cikar mai yanci, Mahmudu na zaɓe ka kai ne kake da karamci, ya nabi rahmati kai ne kake wa yanci. Ya rasulu dan alwali ni ma ka yi mun yanci, ka kira ni in zo rauda a Madina na yi labbaika. Sai dilwala labbaika gatan dukan wani kaunu, taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka. Mahmudu na roƙe ka dan wahidin sarkin ka, kai lamuni a gare ni in haukace a yabanka, har na shi ruhi na wata jiki a tekun sanka. Mahmudu kai mun dafa ijalabi a cikin begenka, hana ni hutawa ko da yaushe na yi ta yabanka. Sai dilwala labbai ka gatan dukan wani kaunu, taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka. Assalam Mahamudu ya mai gidan shurafa'u, ni ne Muhammad naka almajirin shu'ara'u, ka suturta dula marina dan Fadima Zahra'u, ka isar da ni da isar ka ya shugaban ulama'u, dan Sayyidina Usmanu ka yarda in zama naka. Sai dilwala labbai ka gatan dukan wani kaunu, taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka. Shugaba ka haskaka raina dan alkawiyin naka, ka karbi dubeke na dan alwujudun naka, ka sa ya zama aiki na dan alhakimun naka, in dawwama al'amarin ka dan alwujudun naka, ka yarda in zan yi yabo in dinga yi a gabanka. Sai dilwala labbai ka gatan dukan wani kaunu, taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana masoya manzon Allah, kun saurari yabo daga bakin Muhammad na annabi daga kashin jagorancin As-Sayyidi Maulana Malam Bello, Allah kara masa yadda. Dan neman karin bayani sai a tuntubi namba 090 31 23 62 83. Daga na iya One Family Sound Studio Fataskum Yobe State. Rabiu Sha'iri babban masoyin manzon Allah shi yayi mana kiɗa da kuma shi Arab wanda yake gyara mana murya alfarman manzon Allah. Sai dilwara labbai ka gatan dukan wani kaunu, taka a daidai sannu kowa a dole ya bi ka. Sai dilwara labbai ka gatan dukan wani kaunu, taka a daidai sannu